daga yau sai yau ina gaya ma cewa yawon daren nan da kake yi alkur'anin Allah ka daina ce. Kaga dai yanzu mai yayi tsada, lita ɗaya da kake ji na fetur, lita ɗaya yanzu har rufe kunne kake kana buɗe ido. To yawon da kake wannan kafar taka da ke dama an she kafa kare mai yawo, lita ɗaya na man fetur yanzu 500 ne. Ina baka shawara in kaji in baka ji ba za ka shi ubanka, ka rage yawon dare. Kawai sai ka fita yawon dare ka ɗau kuɗi ka rinka ba yan adaidai su sau. To ka san inda za ka rinka zuwa yanzu ka rage yawo, gaskiya litan mai ta yi tsada, kaji ko? Karen nan ba yawo ka yi yawa, ni fa na faɗa ma gaskiya ka rage yawon dare. Kaga na ja kunnenka kuma na duba kafarka ita ce mai yawo, na she ka daina irin wannan yawon, kaji kutiri? Kutiri ka daina yawo, in ma za ka yi yawon ka tafiya kafa. Ka daina satar min kuɗi kana zuwa kana hawa daidaita sahu ko majin mai kafa biyu. Hanya ba kyau. Kai ne a kai ka sabon gari, kai ne Lahadi Makole, kai ne Abedi, kai ne Sani Giyo yawon iskan shi. Haɓa don Allah kutiri. Kai baka san shi yanzu litan mai ta koma naira 500 da wani abu ba. To alhamdulillah sannunku. Yanzu ku kuna kallon shi yake wannan abun? Wannan da kake gani tun ɗazi yake wannan abun mun rasa me za mu yi masa. A ƙwaya ya sha, a hauka cewa mu ba mu sani ba, amma gashi nan ka ji da Jauro. Me farin nan sai fa kake kana wannan fada kare. Fada nake mai shewa mai yayi tsada ya daina yawo. Kullun yawon sa yawon dare yake yi. Sai ya wuni yana bashi, amma saboda na ja kunnan shi na mai fada gashi nan haɓata rai yake yi. Wannan kafa tashi da kake gani gantalinta yayyawa. Yanzu tsaya Jauro, me ya haɗa biri da gada saboda Allah da Annabi, me ya haɗa kare da litan mai. To ai dan iska ne na shema in zai tafi yawon dare yadda ake biyan kuɗi a hau a daidaita sau a tafi yawon iskan shi ma yana da wayo, sai ya tsai da dan a daidaita sau shi nawa za ka kai ni. Shi karan? Mana kai yanzu saboda Allah da Annabi kare ne za ka haɗa. Allahu akbar, lokacin yayi. Matsalar kun aka ce ku daina shaye-shaye, wannan in ba giya ba kwaya, wallahi wannan ko jifa. Ku daina shaye-shaye ba za ku daina ba wallahi. Haba da Allah. Ku kuna kallon shi zuwan da yake ta wannan abun? To aini tun da na ga Jauro yau da safe na san cewa ruwa baya tsami banza. Allah baba, Jauro ba haka yake ba. Amma na ga na fito na zauna na ga yana jan karen yana jawo kare kunne. Yasa na kira bassa. To shikenan. Daman dama da madaukin kanwa. An ce shi yake kawo motsin kai. Yawwa. Tunda an yi walƙiya ta haska, bari in gangara. Sai ku tsaya ku kwaje da shi. Kwaje da shi. ai sai ka tsaya mu san inda za mu kai shi ko. Me ya haɗa biri da gada ni bari in yi nan da sauran hankali na. ban gane ba. To ai da ka ci kai. Kamar ya na shi. Wallahi in ba ka ci kai ba me ya haɗa kare da litan mai. Ni mai kake nufi? Ka ci kai Jauro.